Shi Ibrahim yana dan shekara 13 ya canza ma kansa suna. In kace masa Ibrahimu a'a yafi son ka kira shi da waladun nabiyu. Yaron annabi saboda kaunar da yake wa manzon Allah. Kai yaushe akai malakani da wani na manzon Allah ne? Ko ka manta yake cewa fa asartu hubbal musdafa duna gairihi walau ummu kursumin walau kana maryama. Takbir. Ba na zabi san manzon Allah ko ma bayan wani manzon Allah ko da ummu kursumu ce ko da maryam. Fa in tas'aluni ana habibi wa sayyidi fada ni fa in kuka tambaye ni waye masoyi na waye shugaba na kawai ni manzon Allah ne sai to ta ina za mu yi wasa da wannan manzon Allah muna ji magabatan mu da wa suka sha sahabbai da wa suka sha da annabi suka sha tabi'ai da wa suka sha da manzon Allah suka sha tabi'ut tabi'ina da annabi suka sha agwasu da annabi suka sha autadu da annabi suka sha afradu da annabi suka sha nujaba'u da annabi suka sha ashiya ashiyahu da annabi suka sha audiyahu da annabi suka sha yanzu ce Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da kaibe ci wallahi ya fuso me yabon manzon Allah da me yabon kansa wata rana aka zo gidan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala aka yabu mahaifinsa aka yabu mahaifinsa Shehu Ibrahim ya dauke wuta ya bayar aka yabu babansa aka kai karbi aka yabu babansa Shehu Ibrahim ya dauke wuta ka ainya bayar aka yabu Shehu Tijani Shehu Ibrahim ya dauke wuta ya bayar da aka fara yabon manzon Allah Shehu Ibrahim da ya fara dogo kudi yana wata ya dauko alkibba sai bayar Imam Ali yake cewa ku rike shi Shehu Ibrahim kan manzon Allah baya da sauki wallahi kudin nan duk sai ya karar da su akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wayin da suka tsaya suka ga manzon Allah mu me muka kawo wa manzon Allah ka fada annabi a baki ina dabi'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda yake son manzon Allah ka fito ka nuna kai na annabi ne mana kana jin tsoron zagi dan ga aiba ta ka dan manzon Allah in ba a zage ka dan annabi Muhammad ba dan wa za a zage ka in ba aibe ka dan manzon Allah ba dan wa za a aibe ka annabin da duk wanda ya so mu ba dan shi ba Allah ya isa me ya alaka mu da kai me ma me ya alaka mu da kai in ba za ka so mu dan manzon Allah ba ka kyale mu in ka ga muna alaka da mutum to saboda manzon Allah ne in ka ga mun dace alaka wallahi babu annabi ko tsako guda muka fito da kai in ba ka da manzon Allah kowa ya dau hanjin sa me zaka bani ne aljanna ta kace lahirar ta annabi ce duniya ta annabi ce Allah na annabi ne alkursiyun ta annabi ce al'arshin na annabi ne mala'ikun na annabi ne ai manzannin na annabi ne komai ka duba ka fadi da kan annabi Muhammadu ne kai me yana ka takbir me yana ka a ciki bayan kai dan rakiya ne dan cikon benci ga mai gida annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bayan na ga kowa can yake ne ba taya za ka tsaya ka zauna Shehu Ibrahim yake cewa qadil tu tabrizul qurun lil ahmad ni fa na samu tsere wa tsara na ne da kaunar manzon Allah da annaba shi tsere wa tsara malam in kana son ka tsere wa dan uwan ka fi shi da kaunar manzon Allah wanda ka fiya da manzon Allah wallahi har abada gar ka bari ya cin ma har abada in kuma mutun ya fikar manzon Allah to tsere ake kware ne kake wa fi zalika faliyata na fasil mutanafisuna a annabi ake riganganto ba a yarda kishi zaka tashi ka nuna wa manzon Allah me ka kawo na manzon Allah ne me kai me kai wa annabi me kai wa annabi wace gudunwa ka kawo annabi mutun nawa ka tusawa kauna annabi yoshi ka bada ranka akan annabi yoshi ka bada lokacin ka akan annabi wannan mu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake cewa fa waqati wa sa'ati saraftu li dhikrihi ni fa lokaci na da awoyi na gaba ɗaya na juya su a ambaton manzon Allah kai lokacin ka ambaton wa ka juya shi a ambaton wa ka juya shi kana takaban na annabi ne bai kai wa manzon Allah to ka tsaya ka ji sababban manzon Allah da suka yi wa annabi barawu dan maliki aka ce masa ya kake jin manzon Allah kai masoyan annabi ne ya kake jin annabi yake cewa zai cire rigarsa a duba jikinsa in aka samu gabar da ba ta da tsara dan manzon Allah aka yi masa bai kai cikakken masoyan manzon